We are up for today. Chilling in the machine. Muna buga chilling in the Best Hausa gaskiya matakin na ku danna subscribe da kararrawa domin samun sahihan labarai. Dalilin da ya sa aka kashe Mufida wato Salma a cikin shirin kwana 90. Dukkanin wani wanda yake kallon shirin kwana 90 na tashar Arewa 24 ya san da cewa a cikin shirin kwana 90 ne na wannan sati aka kashe Salma. Ma'ana an nuna cewa ta mutu, inda idan kuna biye da mu za mu nuna muku dalilin da ya sa aka kashe ta. To masu shirya fina-finai da kuma daraktoci sun kasance idan suka ga jaruma ta ne musu abin da ba sa so za su nuna cewa sun kashe ta ne kamar yadda ya faru a cikin shirin labari na, inda aka kashe jarumi guda wato Mahmud a cikin shirin labari na. Dukkanin wanda yake kallon wannan shiri ya san da cewa Mahmud shi ma an kashe shi a cikin wannan shiri, a inda kuma ake kokarin canza jarumar da take ciki. Hakan ya samo asali ne saboda sun samu rashin fahimtar juna tsakaninsu da masu shirya fina-finan da kuma daraktoci. To a cikin wannan shiri na kwana 90 hakan ne ta faru, inda aka kashe Mufida wato Salma a cikin shirin kwana 90. A kwanan baya da dukkanin wanda yake kallon wannan shiri ya san da cewa Salman yanzu ba ita ce ainihin Salman da ba, inda aka ɗauko sabuwar Salma aka ɗora a matsayin Salman da. To yanzu ta faru ta ƙare, dukkan ma Salman an kashe su a cikin wannan shahararren shiri na kwana 90. Idan kuna biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka za mu nuna muku dalilin da yasa aka kashe wannan yarinya wato Mufida a cikin shirin kwana 90. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Kamar yadda shahararren ɗan jaridan nan mai zaman kansa wato Datta As-Salafi ya wallafa a shafin Facebook. Ɗan jarida Datta As-Salafi ya fara rubutun nashi kamar haka, inda yake cewa tashar Yahudawa Arewa 24. Bayan bayyanar wannan yarinya Mufida, sabuwar Salma a cikin shirin kwana 90 na tashar Yahudawa wato Arewa 24. Yarinyar ta zo da wasu miyagun ɗabi'u na Yahudawa zalla da take yadawa a kafofin sada zumunta, wanda hakan ya jawo suka a kanta hatta ga masu kallon shirin kwana 90. Mabiyan tashar Arewa 24 sun ce yarinyar bata dace da shirin ba, kuma san bata cancanta ba saboda ɗabi'unta ba irin na ƙasar Hausawa bane da wasu abubuwa makamantan haka. To yanzu ake sanar da ni cewa Arewa 24 sun cire wannan yarinya daga cikin shirin kwana 90, sun nuna ta yi margaya sala a cikin shirin fim ɗin, inda ɗan jarida ya rufe rubutunsa da cewa Allah ka amintar da mu daga tashar Arewa 24. Wannan shi ya nuna cewa dalilin da yasa aka cire wannan jaruma shine hatta makallatan wannan tasha ta Arewa 24 sun nuna cewa san ba su ji daɗin yadda aka saka ta ba a cikin wannan shiri, duba da yadda halayyarta da ɗabi'unta sun yi bamban da na Hausawa. Kamar yadda ta kasance tana yi a shafin Instagram da TikTok, tana wallafa wasu bidiyos wanda kana ganin ta zaka fahimcewa ba Bahaushiya bace ba, kai ka ce irin turawan nan ne na yamma, inda take bayyanar da gashinta da kuma wani sassa na jikinta kamar yadda za ku gani a jikin wannan bidiyo. Muna mai ƙara tunatar muku da cewa idan wani ne farkon zuwanku wannan tasha, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. chilling in the machine. Chilling in the machine. Muna buga chilling in the machine. We are off for today. We are off for today. So, hold up. Tule jo. Bobadia. Chilling in the machine. Chilling in the machine. Chilling in the machine. When I'm gonna chilling in the machine. Don't be lie. No, they underrate me. Give me time. This kind you wanna be play the dime. Make sure we about this at the time. Lokacin da muke hutun babu lalle, muna gasa masara da mu hole.